خليصات يا مدى خليصات يا مدى خليصات يا كياوة sarauniyar zuciyata murmushinki yana haskaka duniyata idan kina kusa damuwa ta kan gudu kice mafarkin da nake so ya zama gaskiya ya Allah ka kiyaye mini ta kada lokaci ya raba mu domin Khalisat ita ce burina ita ce wadda zuciyata ta hara Khalisat yan mata kici na bar daunata Khalisat yan mata sarauniyar zuciyata ko ina zan tafi san tuna da ke ko dare ko rana zan yi mafarki da ke Khalisat yan mata soyayyar ki ta kamar ina zuciya idan kika kira sunana sai na ji kamar na mallaki duniya ba zinariya nake nema ba dukiyar duniya nake so abin da nake nema shi nake Khalisat ki zauna cikin zuciyata Khalisat yan mata kici ya bar jirata Khalisat yan mata kici sarauniyar zuciyata ko ina zan tafi zan tuna da ke kamar ina Khalisat ki ji magana ta soyayyar ki ba wasa bace na rance da ubangiji kice ke na zuciyata idan duniya ta juya ni ba zan juya daga gare ki ba har ƙarshen numfashina Khalisat zan kasance tare da ke Khalisat yan mata kice hasken rayuwata Khalisat yan mata wace farin cikin zuciyata anna lauki alkawari zan auna ciki zan kiyaye ki zan girmama ki Khalisat yan mata ke ce taunata har abada خليصات يا مدى خليصات يا مدى خليصات يا كياوة sarauniyar zuciyata murmushinki yana haskaka duniyata idan kina kusa damuwa ta kan gudu kice mafarkin da nake so ya zama gaskiya ya Allah ka kiyaye mini ta kada lokaci ya raba mu domin Khalisat ita ce burina ita ce wadda zuciyata ta hara Khalisat yan mata kici